Lafiya ma nan kake ta sallalami ka ce ma rasuwa? Ba dole in sallalami ba, in dauke sun yi yawa. Dan dutsen guga ta an je an dauke. Ko wata ba a yaba da siyan abin nan Peter ina dan dafa ruwan zahi ita ma an dauke. Wai barayin ma ne kowa ma yanzu tabawa suke. To ya za a yi? Ai saukin ma yanzu. Har Peter ma ba su raga masa ba sun dauke. Saukin ma yanzu an dauko gyara. An dauko gyara? Yi. To ta ina aka samu gyara? Ka saurara in ga maka mana. To ai ina jin shekaran jiya na je siyan kilifa nan bakin kasuwa. Kana ji na? Wallahi na shiga shagon nan sai na iske sun kunna receiver suna kallon NBC Action. To shine ne aka zo talla sai ake tallar wata mota. Ita mota yadda take kawai an yi ta ne maganin ƙwari. Da ka sauka daga motar ka danna remote. Kawai sai tayoyin motar su fita su ɓace. Da ka hito daga gidan ka matsa remote sai tayoyin su dawo. Ana nan ma ana tunanin takalmi ma an mai saboda shiga masallaci. Takalmi. To malam ka jira a gama ma aski. A'a na gode. Ka jira mana. A'a.